Jama'a masu kallon mu barkamu da haka, barkamu da ƙara kasance da ku a cikin shirin namu na girki Adon mace. Yau a cikin shirin namu za a ga yanda za mu yi mozzarella cheese. Mozzarella cheese yana ɗaya daga cikin cheese ɗin da idan kika yi za ki sarrafa shi ta hanyoyi da dama, wanda abin da ake bukata na farko kina bukatar madara, wacce iriyar madara fresh one, ma'ana in daga nonon saniya aka tatso ta ma daga nan kika taho inda zaki yi to haka ake so. Saboda haka ana bukatar madara, za a ga irin madara za mu yi amfani da ita fresh ce, ma'ana sabuwar madara ce ba irin wacce aka ajiye ta dade ba, ana son a yi amfani da sabuwa. Sai kuma za a yi amfani da cheese maker amma dai za ku gan shi in Allah yadda, wanda inda za mu yi amfani da 1/4 na awan da za mu yi amfani da 2 liter 2 liter za ki yi amfani da 1/4 na wato cheese maker din nan. Sannan in kika yi ɗauko shi kika ɗora ruwanki akan wuta, ma'ana kika ɗora ruwanki wai ruwa na saba da ɗora ruwa, bara in ci gaba. So da farko abin da zaki ɗauko wato tukunyarki, sai ki zo ki zuba sai ki zuba madaraki a ciki, sannan ki ɗauko wannan chemical ɗin naki na wato cheese maker sai ki sa 1/4 kamar yadda za a gani za mu yi amfani da shi. In kika sa sai ki kunna wuta ki rage wutar, idan yayi ɗimi kina juyawa za ki ga ya haɗa kansa. Shin kenan ki daga kin gama sai ki dauko yan rariyarki ko matatar koko sai ki sa, in kika sa sai ki tsane, shin kenan sai ki yanka irin yankan da kike so. Wannan zaki iya sarrafa shi ki abubuwa da dama da shi. Idan kina so zaki iya sa gishiri lokacin da kika zuba shi a cikin wuta, idan ba kya so kuma zaki iya yin sa a haka. Saboda haka wannan shine hanyar da zaki hada mozzarella cheese ɗinki cikin sauki. A bi mu a ga yanda zamu yi. Assalamu alaikum wa ila liqa. Ga yanda za a yi cheese bread. Cheese bread ba wani abu ne ba illa za ki nemi flour ki sai ki dan baking powder ko kuma baking soda. In kika sa ɗaya daga cikin waɗannan ya halatta, sai ki samu manki kamar yadda za a ga yanda za mu yi, sai ki ɗauko sai ki ɗauko flour ki sai ki kwaba su a lokaci ɗaya. Da kin kwaba a lokaci ɗaya, wannan za ki ba shi iya minti 5 ne, musamman yayin da kika zo kwabin ki kika amfani da ruwan ɗumi a wajen kwabin. In kin ga dama za ki iya sa siga a cikin wannan ruwan da za ki kwaba wannan fulawa dai, idan kin ga dama kuma ba sai kin sa ba. Abin da ya rage miki shine za ki iya ɗauko food color sai ki ɗan ɗiga ta kaɗan, saboda muna son mu ɗan tashi kan fulawar mu ga ta ba mu wani kala daban. Saboda haka abin da ya rage miki anan shine in kin ga dama za ki zo in kina da oven za ki sa oven, za ki kunna sama da ƙasa ki rage wuta yar kaɗan, sai ki zo ki kwaba sai ki fara yin breading ki. In kin ga dama kuma ba sai kin yi wannan ba. In kina da pan kamar yadda za mu yi amfani da pan, za a ga yadda za mu gasa wannan breadi cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan haka za ki zo ki yi, da kin ɗan fara gasa shi
sai ki zo ki ɗauko me sai ki ɗauko cheese ɗinki sai ki murmusa shi sai ki barbada a kai. In kika barbada sai ki mai naɗin tabarma sai ki me sai ki zo ki ƙara ɗora shi a kan pan sai ki rufe shi. Wannan yana tashin kan dukkan wanda ya ci inda aka bi hanya da muka bi. Assalamu alaikum wa ila liqa.
To jama'a duka an ga yadda muka da wannan cheese bread shi isa muka dan ware wannan kun gan shi dai haka as a form of bread in kin ga dama zaki iya cin sa kawai haka za a mai zaki ji ba da mana shi kuma wannan kamar da ake gani cheese ya riga ya hadu an gan shi a haka in kina so in ba ki so ba lalle sai kin sa wato wannan man salad din ba zaki iya barin sa a haka an ga yadda muka daure shi da black pepper ko to duka fa ana muka kashin shirin namu kafin nan wai lalle ba